san za ki gaskata in kin kalli idaniyata. Ke mina alƙawarin. Malam. Allah ina tambayan wani shagon studio a kanan na wani mawaƙi haka na Yamama. An ce mu studio an iya waƙa sosai. Kai ma waƙan ka zo yi? Mana ni ma babban mawaƙi ne da kake kallo na, ni ina celebrity ne. Du ƙauyen mu ne ake ji da ni, iya ni kaɗai ne mawaƙin. Ba ka gani ba ne? To shi ke. Ba ka gani ba ne? Idan dai ka yi karatu, ka gane? Falon layi ne. Dan ke Duba lambar shago ne, lamba 17-18. Shi ne shagon sa. Oke, a nan kenan. Saboda kai ma na ga dan kamar 17-18 ne. Ka duba dai za ka. Celebrity ne ni ba, kana gani na karkare na ni wallahi. Yawwa nan gaba sai ka zo kana maka waka ma ina ba zan yi ba. Salamu alaikum. Nan ne studio ya Mamad? Nan ne? Yawwa na zo waka ne. Salamu alaikum. Nan ne studio ya Mamad? Waka na zo yi. Na zo waka ne. Waka na zo. Waka na zo. Celebrity ne ba ne. Ba gani ba ne. Ni ma waka na zo yi fa. A nan din waka na zo yi. An ce mu ana waka a nan mai daɗi. Duk wasu ma na ga. Wannan jaka ta ce mana. Jaka ta ce mana. Ni da iya naira 4,000 ne da ni za a yi mu. Saboda na ji an ce ana sauki a nan shi yasa ma. To iya kuɗin da na samu kenan sai zo da su. Ni iya su nake da su. Naira 4,000 ne. Suna aljihuna a cikin nan jakar. Suna aljihuna a cikin nan jakar. Ka ga gansu? An ce mu ana gaskiyar magana in dai aiki da kai a nan gurin naira 10,000. to ai ana yin akwai yan abubuwan da an ce ana abubuwa to tunda ni farkon zuwa ne farkon zuwa ne a haka ma cikin 4,000 akwai gudun mota ta dai kawai da yake zan iya komawa garin mu da gaba Ko ma tasha. je in yomi a tasha Wata waka za ka yi na soyayya da wakan soyayya ne wanda Wace ce? tasha wani ga ta nan me su gama hoton budurwar shine na hoton budurwar ina ga wata kila kuma wanda Allah ya wuce. Take a basho.